What? Ya kira kuma tsala. Ko zan yi maka. Yaran kira kuma da wannan cutar, wato corona virus. Ne corona virus. Ne kare ka. Garkuwan jiki. Eh. Wani zamu kira ambulance da kada shi, zamu abun gaskiya ya fi ƙarfin kai. Ya fi ƙarfin sa nan. Ina za ka je kuma? Ina za ka je.